ba ma tare da Ja'oji a siyasance ko ba ma kaunarsa ko ba za mu kaunace ko ba zai nasara ba da yardar Allah. In Allah ya so ya da Hafizu Kawu shine wanda zai nasara a Tarauni. Doka ta ban dama ne kira ga masoyana cewa kar su Ja'oji, doka ta bani dama ne kira ga ƴan uwana kar su Ja'oji, ni ma bana Ja'oji, ba za mu yi Ja'oji ba, dama akan wannan gwadawa muke kai. Mutane ba san me ya faru ya kawo magana wannan zagin ba. Aliyu mun je mu gurin ball, a wannan gurin ball din yaran Ja'oji suka kawo mana hari da mugayen makamai. Suka zo suka ci mutuncinmu a wannan guri, zafin wannan cin mutuncin ya sa muka shiga depression, muna cikin yanayi na fushi muka yi wannan bidiyo. Dama duk wanda zai aiki cikin fushi zai iya yi da na sani ko ladama. Saboda haka ina mai tabbatarwa da mutane musamman yan kwankwasiya za mu shayar da ku hukuba da waƙi'a irin ta siyasa adawa a dokance bisa tsarin doka yadda ta bamu dama. Wallahi ba za ku huta da adawa ba. Naga kuna murna kuna an kashe bakin tsanya, to ina mai ba ku tabbacin an wa injin juye kuma an ta bakin injin. Na rantse da girman Allah sai mun muku adawa ta inna naha daga nan har ta tsara har radda za mu shiga zaɓe 2027 da karfin ikon Allah mu dada ku da kasa. Ba za mu saurara muku a siyasance ba, za mu yi muku adawa, za mu caccake ku a gun da kuka yi ba daidai ba, za mu fito mu gaya wa al'umma kurakuran ku, za mu fito mu gaya al'umma kar ta zaɓe ku, za mu gaya wa al'umma ba kwa san su, duk iyayyar da kuke nuna musu a bayan doron kasa da irin yadda ake handame da mai da baba kere da dukiya al'umma. Aliyu na rantse da Allah wannan abun, wannan tarbiyyar da mai girma DSS babanmu ya bamu ba ya bamu tarbiyyar mu daina adawa bane, ya bamu tarbiyyar mu bi doka da oda ne. Kuma ina mai tabbatar maka in dai ni dan baban gawuna da kirishi mu ne, ba za a ƙara kai mu gaban DSS da sunan mun ci mutuncin wani ko mun ci zarafin wani ba, domin za mu gyara. Kuma wannan DSS Allah ya saka musu da alkhairi, sun ilmantar da mu. To Aliyu alhamdulillahi na farko za mu ce da Allah, kuma wannan abin da ya faru ni'ima ce ta Ubangiji, domin waɗanda suke tunanin da matsayinka yanzu sun ga cewa lalle kai mutum ne mai matsayi mai kuma daraja a cikin al'umma. Yadda al'umma na ga da fitowa ta yadda mutane suke kirana da yadda aka dinga postin, wannan ya kara min karsashi. Kuma sannan shi kansa shiga ta hannun hukumar DSS ya koyar da ni abubuwa da dama, kuma na ga amfanin abubuwan da muke yi da kuma wanda a yanzu ne na fuskanci abubuwa da dama a kai. Su babu abin da za mu ce da Allah sai dai godiya, kuma mu yi godiya ta musamman ga iyayen gidanmu da kuma 'yan uwa da abokan arziki da suka dinga addu'a, wasu na faɗi tashi a shiga nan a shiga nan. Hakikanin gaskiya mun ga gata sosai da sosai, kuma ba za mu gushe ba sai mun mika godiya ga shugaban hukumar DSS na Kano da kuma mukarrabansa, yaran aikinsa da abokan aikinsa gabaki daya, because yanayin yadda ake faɗar hukumar DSS mu ba haka muka tarar da ita ba gaskiya. Mun ga mutunci, mun ga karramawa, mun ga kuma iya aiki, mun ga kwarewa, wanda shugaban hukumar DSS yanda ka san ƴaƴansa haka ya mai da mu, ya kawo mu ofis, ya faɗa, ya nasiha, ya nuna mana kurakuran mu kuma muka fahimta cikin maslaha, cikin ruwan sanyi. To amma ga wanda ba san na'am, wasu suna cewa kamar tirsasa ku aka yi a lokacin da kuka yi wani bidiyo na ba da haƙuri ga shi Ja'oji da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf da kuma mai martaba sarkin Kano Muhammadu Sunusi na biyu. Ya gaske wannan lamari? to duk wanda ya gaya maka wannan ya faɗa maka abin da shi bai da ilimi a kai kuma bai sani ba. Amma hakikanin gaskiya a zahirance wannan maganar tawa hukumar DSS za ta ji, da kuma sauran shi wanda aka yi kes din ya sani, mun sani. Abin da ya faru shine hukumar DSS a cikin kwarewarta na iya kawo daidaito da kuma sasanto ga al'umma da kuma kwantar da duk wata tarzoma da ta taso. A hukumar DSS kamar yadda na gaya maka mun ɗauki wannan jami'i a matsayin uba, domin ya mu'amalance mu ne irin mu'amalar da ke tsakanin uba da ɗa. Idan ɗansa ya yi laifi ya gaya maka kuskure kuma ya fahimtar da mu, wanda mun tabbatar kuma mun yarda da kankin kanmu cewa abin da muka yi na kama sunan shi wannan ɗan tahalliki Ja'oji kuskure ne. So mu da kanmu mun fahimta, to kuma duk mutumin da ka fahimci kuskure ne abu, kaga a shirye kake ka bayar da hakuri, domin fahimtar kayi laifi sai ka bada hakuri. Wanda yake a wannan lokacin mu da kanmu muka yi request na cewa mun yadda mun yi laifi a nan gurin, kuma za mu bayar da hakuri bisa koke-koke da aka kawo da maganganu kala-kala. Duk wayannan da gani ana ta Ja'oji ya kama Ja'oji, mutane ba san cewa kes din ya ma girma magana Ja'oji ba, domin a magana ake ta gwamnatin jihar Kano ta shigar da petition, a masarauta ta shigar da petition, akwai public me yake da suna public disturbance
irin al'umma ta meke da suna akwai shiga kala dai ga kyasa nan sun ballo wanda ni kaina ban san adadin su ba da sauransu a matsayin sa na wanda ya iya aiki inda yaron wanda ya iya aiki ne bai san aikin sa ma sai ya rasa ya zai da kes din amma cikin ikon Allah mutumin ne tankaɗe rere baka ce ya kuma nuna kwarewarsa na cewa lalle tsohon ma'aikaci ne shi kuma alhamdulillahi aka samu maslaha ta kowanne bangarori wanda yake mu da kan ma muka yi request muka ce to shikenan mu mun yadda domin mu tabbatar masa da cewa fadan ya shige mu muka ce mu mun yi request ma da za mu yi bidiyo kuma ba da hakuri kuma mun fahimci ganin cewar kamar wato wai an rufe bakin tsanya dan haka daga yanzu ba ku ba maganar adawa kuma maganar shi Ja'oji a maganar siyasa da kuma gwamnatin jihar Kano wato Aliyu abin da nake so ka fahimta shine section 39 bisa kundin tsarin mulkin kasar nan wato freedom of expression wato yancin damar faɗin albarkacin baki na ɗan adam ya ba mu dama na mi adawa ai mun kai shekara da shekaru muna adawa ya kama mu ya kulle mu ai ba mu sauka daga doka ba wannan irin bidiyon shine ɗaya tamkar da 1000 da muka taɓa yi wanda mu kanmu ba za mu ƙara maimaita irin wannan kuskuren na mu je mu dinka riga da wuya da ajihu da kwala har da suna a bayanta ba ai ba za mu ƙara wannan kuskuren ba mun yadda kuskure ne yanzu hukumar DSS da kuma bitar da aka yi mana da kuma mu kanmu ilimin da yake kanmu ya fahimtar da mu ya zama dole idan za ka dinka rigar ka dinka ta ba wuya kama sunan mutum ka shiga cikin janabinsa ai mun me yake suna mun yaga Ja'oji sosai gaskiya mun sauka daga doka mun yi kace-kace da shi mun wato ainihin cyber bullying dinsa mun ci mutuncinsa ne alal misali mun zage shi so da haka ba wani koda DSS koda Ja'oji bai kai kara ba DSS tana da haƙƙi na ta kamo mu a matsayin mu wanda muka ci zarafin wani saboda haka mun yarda da cewa cin zarafi ne mu da kanmu domin bidiyo ne gashi kuma mun yarda da cewa mu muka yi wannan laifin amma shikenan ba da adawa siyasa